malamai suna cewa ana samun kuskure ne a kuskuren da ake samu a wannan zamanin. Ya kamata kowane ango farko da aka kawo ta yiri ya amarya nan zaka build din rayuwarka, amma in ka zama sha to anan zaka iya wargaza rayuwarka. Kai hakuri, kamar yadda Imam Hassan al-Basri yana cewa aka dauko min wata mata aka kawo, yace shekara 20 da yan kai muka zauna da wannan matar, yace wani abu bai taba shiga tsakanin ba sai sau daya, shi ma sau dayan wani abu ne da gangan nayi cikin abin da ta gaya min ba ta so nayi dan in ga me zai faru ko muka yi sulhu, mutuwa ce ta raba mu. Irin wannan haka ake son aure, mutu ka raba. Yace ana kawo ta amarya, yace daren farko yana shiga, yace ta tashi sai nafila, suka yi nafila suka zauna aka yi wa Allah yabo da godiya. Yace bari in yi miki addu'a, sai daura hannunsa zai mata addu'a. Tace ya Imam dakata, ya hadu da gidan yar malamai kenan. Tace kaga yadda kake da kima da daraja a garin nan, inda za a shelanta ana neman yan mata, yace za a kawo mata 1000 gidan nan. Ce amma duka sai Allah bai yi rabansu ba, ni Allah ya ni ne rabanka. Ni ma haka fa, da ba na zai shelanta yana neman maza, za samari 1000 za su je kofar gidan mu su tsaya, amma duk sai Allah ya hana su. Rabanka din ne Allah ya kawo. Yace ya Imam ga ya mun me kake so in yi, me kake so in baka so in bari. Wannan gidan na shigo ne mutu ka raba. Yace lalle kin yi magana, ta samu huduba mai kyau. Sai ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. A wannan daren duk abin da ka karanta mata yana nan a memory ta kap a zaune, noted. Ta ce naji, ban son kaza, ban son kaza, ban son kaza ya to shikenan. Sai ce amma ke ma ai ba daga sama kika fado ba. Shi ma sai ya tunani, ya amfani da hankalinsa, kina da yan uwa da dangi da kaza da kaza da kaza da kaza. Ina godiya Allah da Allah ya azurta ni da ke. Me kike so in yi, me kike so ba kya so in bari, in bai saba shari'a ba. Ai ba a muda musu hanya, in bai saba shari'a ba ko bai ci karo da ra'ayyuka na ba, ko ba haka ba. Tana bude baki sai ta ce ya Imam abin da kake so shi nake so, wanda baka so ba na so. Matan yanzu fa ana nan kawwa wangana yan an fata wa kwasaiwa. Allah ya rufa mana asiri. Sire yayin sire ke malamu ko makedwa. Jirem gulimin. Allah ya rufa mana asiri. Amma ka duba yadda ta yi amfani da tunaninta, ta yi amfani da kwakwalwata. Shi san ka tashi aure ka duba wajen da yake da dan abin nan, akwai dan tarbiyya, akwai dan addini, akwai hali na gari, to za ka samu nutsuwa. Dan malamai suna cewa matarka ita ce rayuwarka. In kai misin din wajen zabar mace sai ta zuba maka fureja ka je ka mutu a banza a wofi. Allah ya rufa mana asiri. Yayyai yace ta ki fada, yace da na matsa mata yace ce to ya Imam ban san abu kaza, ban san abu kaza. Yace an yi an gama. Yace shekara 20 da yan kai muka zauna tare da ita, mutuwa ce ya raba mu, ba mu taba yin fada ba. Yace sai cikin abin da ta fada guda ɗaya tace ba ta so ne da gangan, in ga me zai faru. Yace shi ma a cikin daki ba wanda ya sani muka yi sulhu. Haka ake son matan kirki, haka ake son mazan kirki. Amma yanzu mu muna da matsala, ni ma in kai kara, ita ma ta kai kara, wani ya kai kara, duk mu ba haɗa dangi a cakuɗa al'amura, ana cikin bala'i. A'a, in za ka yi aure ka zauna ka yi tunani. Ina mana like da subscribe, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka.